abokina me babban burin ka a rayuwa? To ani guri na a rayuwa bai wuce in gana fa atiku kuɗi. Guri na ko bai wuce in gana fa atiku kuɗi ba a rayuwa. Babban burin ka kenan shi ne buri na. Wajina ake ciki ne. A'a manya ake ciki ne. A kalmar ai duk wannan maganar ma da kuke duk kubata. To ai yanzu Dangote da kuke gani ma ganin babata ne. Yanzu haka ma maganar da kuke. Wa a dinga mata burki mana. Kake nufi ƙarya ake kenan. Ya Allah ta so mu tafi da Aba. Mun tare shi zo mu tafi. Aba. Tashi mu je da Allah. Oh, Mumu, not too much. No. How many times would they tell you before you know that? Danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa za ku dinga samun sababbin comedy. Dan Madan STV.